da Allah kai zauri mu tafi kai kauyen nan na gaya ma samu ake yi amma kai gaba ɗaya ka gabaki ɗaya wallahi kalla ba ka ji kauyen nan idan masu alama ka san kauyen nan ana samu na faɗa maka mun kusa zuwan nan ba ka jin sanyi ne jin ya nake jin ma wani sanyi ne tukunna gashi nan ruwan muka zo ruwa to dan dakance ni mi kani bakin wurin dakance ni in wanke fiska na kai wayya ni din ne kuwa wannan ruwan daga na maliya ne amma tab wato tunda ido na ya bude akwai burau ba a kasan nan dan ci uwar wato malam ya ume kanwa kwanan nan yaje ture min katanga dan ya san ba na gani ni zai wa rahin mutunci wallahi na gaya ma idi mai tattafe shi ma kwanan nan wai yaje zai ci min iyaka dan ya san ba na gani yanzu Allah ya yi ido na ya bude bonin su bari man ƙara wankewa saboda idon na wannan ya dawo tar yadda zan musu rahin mutunci billahi lazi subhanallahi me nake gani astaghfirullah wallahi da wasa nake wallahi